Assalamu alaikum, sunana Muhammad Kenan. Ina wa masoyanmu masu kallon mu barka da kasancewa a YouTube channel namu at NKYDD TV. Ku yi like, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararra ta yadda da mun ɗaura wani sabon abu za ku sani. Mun gode. Da wata kusar gara nesa. Assalamu alaikum jama'a. Har yanzu kuna neman tallata hajar ku? To ku share hawayenku. Ku matso ku ji. Mai kayan daɗi production wanda aka sani da mai kayan daɗi videos and photos ba su bar komai ba sai abin da ba a rasa ba. Ku hanzarta, ku garzayo, ku an tayo da kiran waya ɗaya tak za ku samu abin da kuke so. Kama daga video production, video advert, video coverage, video invitation, cartoon video advert, voicing announcement, video editing. Har yanzu ka kasa samun wanda zai ma bidiyon wakar ka, to ga lambar waya nan zuwa. Ba iya nan muka tsaya ba, mun hada da hotunan taron biki, katin biki, suna, taron zagayowar ranar haihuwa ko wani sha'ani. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lambar waya kamar haka: 070 31 48 31 88. Mai kayan daɗi, mai kayan daɗi production, mai kayan daɗi videos and photos yana maku marhabin lale. Muna kuma ma kowa fatan alkhairi. Sai kun zo. Assalamu alaikum, mai kallo da sauraro. A yau barkamu da kasancewa da ku cikin shirin namu na Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Ni ne naku Muhammad Kailadi wanda aka fi sani da mai kayan daɗi. Tare da ni a hannun dama na akwai sunana Abubakar Yusuf. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Awwal. Assalamu alaikum, sunana Sumayya Al-Mustafa. Assalamu alaikum, sunana Sharifah Kado. masu kallon mu cikin shirin namu na dandalin matasa kenan. Kamar yadda kuka ji kowa ya ambaci sunan shi, da akwai bayan fuska, akwai kuma wanda already mun taba tattaunawa da su. Muna nan kan kiran da muke na zamantakewa a bangare na samari da 'yan mata. To, ana ta magana kan yaudara. Bari mu fara ta Abubakar tunda shi ne a bangare na dama. Abubakar, ita kanta kalma ta yaudara da za ka ji ana yawan ambato. Saurayi ya ce wace ta yaudare ni, mace ta ce wane ya yaudare ni. Kuma aka koma bangare na shi kan shi zamantakewa na cikin gida, fannin mata da miji ana samun wannan cewa a'a ai shi ne ya yaudare ni, ko kuwa a'a ita ce ta yaudare ni. A matsayin kan matashi kuma saurayi wanda yake soyayya, amma bai soyayya ƙarshenta ta yi ya taɓa yin da ko a baya ko kuwa yana so zuwa nan gaba ya tsunduma ce. Ita kanta wannan kalma ta yaudara take. To, jama'a assalamu alaikum. Wato kalma ta yaudara, abinda ake nufi da yaudara, za ka ga saurayi ya zauna da budurwa, zai zauna da ita a kan cewa yana so ta. Yau gobe yana tare da ita. A kullum lalurar za ta da mishi daban, lalurar da yake mata daban. Ba ni kati, sai mina waya, turo min data, imin lalurori da dama dai babu lalurorin da bai mata. To daga baya shi bai sani ba, tana hulɗa da wani saurayi can gefe. To kuma yana zaune tare da ita, yana tunanin ba yadda za a yi ta juya mishi baya tsakanin su zaman su yadda su yi. Kuma sai daga baya a samu matsala, su daɗe tare su wani lokaci wanda za a tunanin ma son ya riga ya haɗu sosai, kuma daga baya ta canza mishi.
ta koma ma wani saurayi can da kuma shi wanda saurayin da take tare da shi bai mata komi ba ba ta mishi komi ba kawai dai za su rabu wataran kuma za ka ji akan naci imin ba ka yi ba kuma sai a samu rashin jituwa ta canza saurayi nan take ita ba da mata wace yadda ka sa a ce yan riga ta yi maka dauɗa za ka cire ka canza wata to su mata ba wai haka ne suke ba idan riga ta kwara mata ma za ta yi ɗebe ta canza wata ba wai dole sai ta jira ta yi mata dauɗa to kamar haka mace ta ɗauki saurayi kowane irin lokaci za ta iya rabuwa da shi kuma kowane irin lokaci za ta iya koma wani saurayi can gefe to kaga wannan shine ake ce mai yaudara. Masu kallon mu za mu koma bangare na mata muna tare da Sumayya za mu so mu ji Sumayya kin ji dai maganar da Abakar ya yi shin haka mata suke? A'a, kashi 99 na mata inda har suna son ka tabbas ba za su cuce ka ba, kuma mace tana yaudarar namiji in ta da wata siga ya fita da ita. Ka fahimce ni? Ka san mazan yanzu ba su da tabbas. Kashi 99 nasu sai haga ƙoƙari ɗaya suka yi ya za a yi su yaudara mace su tayi da su. Saboda ba aure ka kawo su ba kaɗan ne kashi 10 cikin 100 za ka ga sun suna buƙatar mace don aure so mai yawanci mata su kuma sukan yi amfani da wannan damar su yi rabonsu dama ba su kai to haka ya za a yi in ciki wani abu gare ka kayan ka gane cewa ni ba irin kalar wa'annan matan ba ce so shi abin da ya kula bane. To yanzu Sumayya idan kuka fahimci cewa ko kun riga da kun san cewa ba kwa son mutum to me yasa tun a lokacin da ya zo ba za ku faɗa mishi ba ko da kun fahimci cewa wannan ba aure ne kawai so ka san rayuwa iri ni ne gaskiya in ba ra'ayi da kai da wuri da za ka gane don ban sakan ma huska duk wata mu'amala ta kawo ka wuri na baka wuri in dai ban da ra'ayi amma mata ka san yanzu bukatun yawa gare su so muna yin amfani da irin wannan damar sa da gaskiya don mu yi rabon misali kaga ita mace komi na ta aikin kyale-kyale kuma akwai wanda ta kaso cikin wa'annan samari akwai wanda ta kaso amma ni kila alal akalla kalar irin kayan da nika sawa ko irin abubuwan da nika bukata na rayuwa gida ba za a iya ɗaukar na ƙarfi a ce komi ana iya yin gida sannan saurayin da zan aure in ina da shi ma ba zai iya ɗauka duka ba don haka akwai mai tura kati akwai mai kai na unguwa da sauransu akwai wanda in kira shi ce an kuna ya tashi zai yi mai turo min data to duk wannan ba a kira amma in ka fahimci mace tana son ka da gaske to ko da tana da wasu samari can waje tabbas kai din tana son ka. Mama gare ka kamar yadda ka ji Sumayya ta faɗa shin kana da abin cewa ka sosai ma to me za ka faɗa wa masu auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim a gaskiya abubuwa da yawa saboda kalmar farko ta yi magana na samari kaso 90 cikin 100 ba za su zo inda yarinya da gaskiya wanda hakan ba gaskiya na ba adalci na ta yi ma maza ba ce kaso 10 cikin 100 na an mazan kirki da ba gaskiya sa'annan wannan abu na shi yaudara mata har da Allah suna yaudarar maza sosai sosai duk duniya duk da yesu na yadda da maganarta akwai waɗanda ba za a rasa wani abu na so su gwamnati amma duk duniya idan namiji ya gane ke ce na so alal haƙiƙa ku sakkwato ki ce sai miki in yana da arziki zai sai kuma duk yadda abokansa za su zo su haɗa masa wanda wance ba son ka ta kai ba abin ka ta kaso ba zai gani ba
shi kawai son ta yake kuma in ma rayuwa ta ce ta bariya kasuwa zai bada to kaga su kuma yanzu ai abin da ta faɗi ita kuma a'a tun da wani ya ce bari in ji tsoron Allah kuma bari in tsaya a faɗa mai gaskiya wani ban son ka na hito na faɗa ma gaskiya kuma in ki hito ki faɗa mai baki so ne wannan data da sauransu hito zai ji daɗi kuma idan kin ce sa miki data ko miki wannan abubuwan da kika cewa zai yi miki dan son ki kuma zai ji daɗi bai da wai ki ce kina so ne kuma bisa ga gaskiya ba so ne kike ba kina da wanda kike so shi wanda ke mai shi dan bushe leda dan cin abinci a binin da hannuna gaskiya abun akwai social rai ga mata kuma ga mace irin masu mai ta buga wannan misali a ce tana faɗa irin wannan wanda ba daidai ba ya dace a ci a gyara kai in kina so wani hito bi haƙƙi wani yana son ka mai rayuwa kai ɗaya ne ka so in kuma ba ki son wani hito waɗa mai ban son ka bai da wuta bai da aljanna to shi kenan ban son ka ban son Muhammadu ban ka tsanin bayan ka ba yanzu an wuce wannan lokacin na faɗin gaskiya na sai na hito maka kirikiri na faɗa maka amma kuma idan na zo wurin ki a yi rere da ran yake bai nawa a'a zo inda yake kuma ki ai inda ki sami to kafin dawo na san baki suna amma in na zo da ki ce wani dalil yanzu kana ji da bukatoci yan mata ba su kai yawa irin namu ba to wayar da ba za ki faɗa mini kina son abu ya za a yi in gaya ma haba ya za a yi in gaya ma kina yaudara ta da kenan ke yaudare ne kenan yanzu ko na yaudara ne abu ya kai karshe kenan a'a shi wannan mu yaudara fa a'a ke ko da mace za ta yaudare ka ba za ta mutu din kili yadda ta kama hannu akwai wani an kocan na roba da bai ta hankara da roba mi kotun da ka sai ha ga shi nan to in da bai ji ne wanda ba hawara ta ku wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza shin a cikin soyayyar nan ita kanta na mace ba za ta yi fitowa ta nuna mana namiji cewa ba ta yin shi to amma kuma ni nake gani kamar ya faɗan yana da amfani ko ba komai mutum ba zai wahalar da kanshi in ya ji zai iya ne an gaya mishi gaskiya ne in ya ji zai iya ci gaba da sona haka ni a gani na Muhammad ni a gani na babu yadda za a duk wani sakan mai huska da za ta yi in dai har ba ta so tabbas ya fahimci wani abu in dai yana da nisa bari in gama kai ka waya na kai da kai alal misali waya na kai da kai in ina cikin damuwa za ka sani ai baka gane ni face to face ba na tabbata in ba ta son ka dole sai wata abu alama ta fice ta nuna maka cewa wagga ba son ka ta kai ba kila wani abu ta bukata gare ka gaskiya akwai wannan amma man ka tsaya da ta magana amma abin da nake so in gaya mata guda duk duniya da ke gani in wani ya ce yana son mace billahi allazi la ilaha illallah ya mika ranka ta kan mutanen sakkwato za su tuho su nuna mini abin hannu na ta so ba zan yarda ko kuma in za su ce ba zan ce ni zan ci gaba da hannu gwadawa to muddin ba ita ta yi mini idea ba duk sakkwato har iyayena na har za su nuna min zan ci gaba da gwaji mina ba kai kake gwada ne wani ban son kai ina da wani ko kuma kai ni wani na kaso to duk namijin da zaki tuwa ni dai na san as fa'ila namijin da nake kuma da yanda rayuwa ta take duk mace za ta tuwa ta faɗa maka tana da wanda haka so to komi na cin sauta da wani abu da haka dole sai ka sako kuma ka ba ta dama Allah ya ba su zaman lafiya da ita da wanda ta kaso kowane na ku insha Allah in ki hito ki faɗa mai gaskiya amma muddin wai zaki ce wai ta wayar da kuka yi ta wayar sai kai ki wai ta wayar da zaki kai ta wai zaki nuna mai wani abu na rashin so ko kuma wani abun ga wallahi bai gane kuma ko ya gane zai ci gaba da bibiya ki da lallashin ki so shi har ga Allah su mai yake wani gaskiya na Allah ba sai ki tsaya wani doke ba ke ne kawai da ni akwai dai na data da na waya da na abun ga suna ne kawai assalamu alaikum ai in ka lura yadda kake waya da ita za ka ji wani nishadi ko kuma za ka ji wani dai yadda kake waya da ta yau da gobe da kuma ya canza a in ka lura wannan dare-daren da wannan nishadi na cikin salon ya zama dukkan su cikin salon ya zama kana da tabbacin cewa yanzu zan sai budurwa ta waya aƙalla at least zan ba wai dole in tana son ka in ba son ka shine sa wai wannan ka gani ba ta waya
dan ta canza murya ko kuma ta yi wani abu. Mace da ka gani za ka zauna da saurayi 5-6 kowane ta aje shi ɓangaren da za ta yi wadata. Ka fahimta kowane ta aje shi ɓangaren da za ta samu wani abu. Kai kan budurwa guda kaka zama. Mana. Ai abin da na ga sai Wallahi ba zai zauna. A'a, zan rike ci haka. Wallahi ba zai zauna. Dan saboda me? Shi ma ya gaya A'a, sanar wai ba haka ba. Abinda za ka laka aji da shi yanzu namiji in yace yana son budurwa. In dai ya ce yana son cikin kashi 99 daga wannan kashi 10 ɗin gara na ce za ka ji kwanan ya ce ina za mu haɗuwa. This is the most abinda zai fara tambaya kenan ina za mu haɗuwa. Ina za mu haɗuwa. Ba zan taho gidanka. Excuse me. Ba zan taho gidanku. Ana haka sharifa ko ba a yi Sosai ma. ita ta baya za ta ita ta baya kokari wurin ganin ko rabu lahiya don kullum kokarin ku gani zan to gidan ku akwai yare da gidansu ba a bari ta hira akwai yare da ungo su wasu cikin irin wa'annan tsarin na a zo ana yin hira da dare amma da ka haɗu da ita yau gobe ji sai ka ce gani nan ta gidan ku hanya ta ka bi ko wata dama da za ka yi ka ɗibi rabon ka gare ta Albishirinki. Ina da ɗan tambaya kamar yadda na ji ce ta yaya namiji shi zai ɗibi rabon shi. Ta yaya zai ɗibi rabon shi? Kuɗi ko Shi bari in gaya ma Muhammad. Dama na gaya maka ba kowane namiji ne zai zo da zimma auren ki zai ba. Kawai ya haɗu da ke yana da hanya ke ba shi shawa. Yana ra'ayi da ke sai ya fito ya ce miki yana son ki. Dan nan zai bi number waya in Allah ya ba shi sa'a ke ba shi namba dan nan zai ci gaba da takura miki. Ya gida ina yi ke ci abinci da sauransu yaushe zan zo in ganki ina za mu haɗu za ki zo wajen aiki na to kaga duk wannan ne in sun ji kai bisa ga tsakanin Allah za ka nemi ku haɗu wai ko ina za ka haɗu wani isko na ofis ne da sauransu a'a gidansu za ka ji yarinya ka gane ta gane ka ce kana so ta ce kana son ka me ya kamata kai sai ka je gidansu ka ga magabatan nan na ga wancan na ji ina ra'ayi ba a mata ba ina bukata sai ka je ka faɗa ma iyayen a tudu sai a tsaye da magana kaga duk lokacin da ka fito gidansu an san cewa wanga aure ya kawo shi kuma an yi mai daɗa amma da ka tashi ina za mu haɗu mu haɗu 20 aka ce mai mu haɗu 20 mu haɗu ina so kaga duk irin wannan duk ni a gani na is bad don haka ni ina gani maza don mace ba za ta kira ka ce Allah to in dai ba ɗan kwalta ba ce ba za ta kira ka ce ta homa ta yi kai ga wani kaza ba sai dai da Allah ina son zane na wajen lalura kaza ko kana da lokaci in na aminta da kai kenan kana da lokaci ka zo ka kai ni kila kana da abin na aminta da kai kenan na yarda da hankalinka amma shi da ya ce yana sauki an kai kwana ɗaya wani wala bai ma bari a kwana wani ma in ya hana mai ya zo gidan ku wala sai ya bar kare don ya zo gaba da hanyar na ki gaba me za ki ciwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ina jin Duk namijin da ya ga budurwa sama hanya ya ƙarshe ta yau da gobe ya tambaye ta ya za a yi su haɗu ko kuma ina ba su haɗuwa ko kuma ya za a yi gani nan kusa da to in ka bincika ya gane ta cikin shigar da bai kamata ya gane ta ba wanda yana da tabbacin cewa yanzu ya ce mata cin mai wuri kaza za ta cin shi shiga ta ba ko kuma mu'amalar ta da mutane ko kuma mu'amalar ta da mutane yanda take mu'amala da mutane muddin yanga yanda take mu'amala da mutane wallahi in tana mu'amala da mutane yanda addinin musulunci ya ce wallahi babu yanda za a yi ya anshi wayar ta har ya kira ta ce mata ya ba su ka tabbacin wannan muddin ya gane ta cikin shiga wanda addinin musulunci bai da ita ba wanda duk namijin da ya ganta cikin wannan shigar dole sai ya mata zargi ko ya mata tunanin cewa wannan ba 'yar gida ba ce wannan 'yan waje ce to tabbas ya ashirin ba wai ta abin da zai fara yau da gobe ya za a yi ko kuma ya za a yi kicin nan wuri kaza to amma mutum ya gane ta cikin shiga ta kwarai ya gane ta kammale zai ce wannan 'yan gida ce kuma wannan shawar ta aure ina ga zan sami lambar wayar ta duk da za a yi in same ta mai waya in je in gidansu in magana kana aure ta zai kamar abin da kake so kai magana a kai shiga kana so ka ce ka nuna cewa su kansu matan su ke fara buɗe kofa kenan
mutum ma yin na banza ne zai iya gaban sa da take. Masha Allah. Saboda yanayin shigan da ya gani. Masha Allah. Hausawa suka ce. Masha Allah Malam Muhammad. Hausawa suka ce. Namanci sun ka ce dai duk idon da ya ga abin da ya mishi ya gan shi kamar ne. Wallahi shi zai in dai mutum da ke shi. Ai ba za ki ce duka gaba ɗaya na maza ba. Kin ce 90% cikin 100. Ai ba zai taɓa yi ba. Dole ai wallo su kasance 30%, wani kuma su kasance 40%. Amma ba yanda za a yi ganki kamar huska, ai da na huska za ka gani. In ka ga huska, turan nan za ka yi magana da ka bayyance wiwa ga fuska ƙarfi. Tana wani na zauna a kammali ko kuma a zauna. Ya sarka. Ba sauka zai yi ba, inda ku dafi na ya Ba kawo. da gaskiya ta ba ta shi ma ta wata Malam Muhammad saurara mana Sai ka saurara. ki bari ya sarka mana. Sai ka kama A'a wai ki bari ya sarka. ya saurare to ni mun ma ya ya ga kawo. haska Ya sarka. ta cewa ya bari ya bari magana ce na bayyayo ne yayo da. mutu ya ga huskarta tana da mu'amala da kusance ta hanyar kira ta ce mata ya zaɓi zuwa to lallai amma in bai ga huska ba wala bayan da za a yi ya ce mata Kuma a bismillah. Ni ban yadda ba saboda yanzu lokaci na dutta da waɗanda aka gani ba shiryayyu ba misali za su iya wanka su sa hijabi a ƙasa su sa liƙali ƙarshen kammalewa alhali su kai su shagoliyar su ina ka haɗu da mace maybe ni yanzu ya haɗu da ni makaranta ya isko ni kolom ne ya haɗu da ni hanyar makaranta ya isko ni mugun wuri ya isko ni cikin unguwarmu bai gane ni cikin lalatattun mutane ba ya hanyar yi min magana iskanci wanka na ba shi ka nuna cewa ni ga kalar da nake ba Saboda imani shiga zuciya ne. ina ka ga mace yanzu misali ya gane ni inda aka sharholiya wurin samari da 'yan mata ya gane ni ai bai gane ni tare da wasu samari ba tun da ni taho wurin nan in Allah fi iskancin nan ni taho yi abokin iskanci ni ka ga damu don ya tare ni wannan ni kai kaina Kuma ba ya haɗu da ni da hanya bai san ni ba bai san halina ba ya ta wani na gina shi da kalan mazan da ka burge ni ya ce in bashi nan ba ta sai in bashi don ƙila ban sani ba ko alheri yake ta da shi akwai haka da tunda ana haɗuwa da mutan aure ga hanya so kar ya bin ni ma na baka nan bana kwana biyu sai dai ka kira ɗaya mutane ka ce ina za ku haɗu yayi bai kamata ba maybe yarinya na ɗan islamiyya ta ƙi akwai imani cikin zuciyarta don ka ga ta yi wanka ƙila ma biki na za tana tasa ɗan gelinta ka ce ɗan iska ta bari ka kira ai wannan ma ka zuwa makanka da mutunci. Amma yan baki dama ba ina son yin magana biyu. Gana ta farko wanga da kika ƙarshe bari yan bai ta ƙarshe bari duk waccan da ke ce idan kana son mai mace akwai ƙa'idodin da addini ka bi. Amma ko kuma tan abubuwan muna da rashin saboda akwai wani dan abu da ya faru da abokina da abin ya dan so sami da kuma na kama suna da irin da suna soyayya lahiya na kuma har ga Allah shi wannan abokin na auren jinsi kwana biyu sai ce yana jantare haka yana cewa ai akwai ba zato da zambiki suna mina yana nuna bai faɗa mata sai ɗan cimma abokai ne masu stikar sauransu sai ce da Allah su yi musu stikar aurensu haka yanta sai ya yi shi haka Allah ya haɗa mata aure za a yi engagement a yi da komi illa ne ba a kuma magana aure da sauransu ne masu to da aka turo ke ga in dai an ka ce magana aure ta to yanzu ta tashi tsakanin ni da mai su ko ta kuma magana iyaye to sai ya tura mata ta wasu ya ce mata gashi yan babu zo ke bashi sai tura mata wannan sticker ta duba ta ga sunanta da sunan ne aure da date da sauransu tana gani abin da ta fara mai business magana banza sai zai same ni yana irin tambaya ta shawara kamar da wacce ta ce na tura mata kaza maybe ta gwani Ah, wait. da shi don Ki bari da ki zuwa. na ra'ayi da shi ba insha Allah akwai wani abu wanda ba ta yi da shi ba illa ba ta yi da shi ba har aka engagement
To yana yawa kuma ta canza shawara. Alamun kenan da Aure za mu iya mu yi aure Muhammad. Za mu iya mu yi aure. Wancan mun yi aure daga baya binciken da an kai ba a binciko min wani abu wanda ban so ba. Sai mu zo mu kasa fahimtar juna da kayya. Auren nan da wuya ya inganta. amma kuma na so ki bari da yake ƙarshen wannan Aure abba. kuma ta kace na bashi sai magana ta biyu kin fahimta sai kuma magana ta biyu duk da maganar da abokina yake dan lullube ta da kayoyi dole sai na buɗe ta na buɗe masu kallo kuma sun fahimce ta ni na hito alal misali wannan da kice lalatatta ta ci wankanta ta sa hijabi ta sa niqabi ta hito Allah ya tsare faɓe a ce ni dan iska ne in gitto bisa titi in fata hannu kan a gaskiya ta Allah ko ke sani zan ji shakkuncin mata in ji ta sani nan mata dan aure biyu in ma dai mata aure ce ko kuma yarinyar nan mutum da kirki ce al misali zan ji nauyi wannan da Allah ya tattara sai in hito da wadda an islamiyya ko wadda an ka ta samu tarbiyyar da gida daidai rubutu in ga ta sa wando ta matse irin dai an yi wanka ko dai an sa a tamfa ko dai wani abu dai an matse an yi shiga gata nan wanda an gani kuma za a sa irin waɗancan madarji An kawo shi ne an aza saman kala to ni lokacin da aka iska in ga waɗannan biyu ɗin ga abokin cin mushi sai ce baba ya ga wata hakan ta mu ya za a yi to mu je a su to na baki ni shiga kalan namu su da ma madarji shiga su da bantaki Allah gaskiya to zan ce mai ga ko dai ba wancan aka